Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Baba Gana Rimson. Gaskiya ne Ali, kamar yadda ka faɗa, jaruma ta yi ƙoƙari, kuma da ana samun ire-iren su za a ci gaba sosai, za a ci gaba a ƙasar nan. Gaskiya ne, ka san da cewa Dr. Sambo shi bai zagi kowa ba, bai raina kowa ba. Hasali ma gaskiya ya ka faɗa, aka ce an kama yi an yi waye, sannan ya ƙara Allah ya sa da rabonsa ya samu wannan kyautar. Ka sani kana magana wai kayi kaza ba wanda ya baka kaza, rabonka ne bai rantse ba, kuma da rabonka ne za ka samu. Ka sa komai daga wurin Ubangiji yake. Bayan wannan, Dr. Sambo shi ba wanda ya raina, babba ne, koma a yaya ne, kowane irin sana'a kake yi, in dai akwai na kai, ko ba sana'a kake yi ba, in dai akwai na gaba da kai, ka girmama shi. Idan rikici ya tashi a tsakanin manya biyu, kai yaro kar ka sa baki, sai dai ka musu fatan alkhairi, kai addu'a. Bai kamata ka tsaya kana wasu maganganu. Yana da kyau ma ka fita ka ƙara ba su haƙuri akan abin da kai, saboda duk ɗa na gari wanda aka ba shi tarbiyya na gari a gida ba zai raina manya ba, tunda ko da shekara ɗaya ko da kwana ɗaya ko da shekaru ma kai sun fi ka, kuma Allah ya ɗaukaka su, Allah ya bambanta ka, darajar ka daban da nasu. Dalili, duk wani abin da kake yi, ko ba haka bane, ya kamata mu san me muke yi. Kai ba yaro bane ba, amma ka yi haƙuri da abin da na faɗa. Ni shawara na baka Ali, shawara na baka. Kamar yadda ka ce Dr. Sambo an bashi kaza, an yi kaza, gaskiya ne, jaruma. Allah ya ƙara buɗi, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya kare ki da sharrin maƙiya da mahassada. Wassalamu alaikum.